Arewa Zamani 24. Kasan abokina ne suna ke iyakacin nan kawai za su wanda suke shan zafin nan. to kunne ya fito. Silent. Silent, roll. Sound spirit. Fever shower on this one. Young Adam in the building. Mega Mix. I want be a superstar, oh. Every day I'm hustling for my life, oh. I know now only God can, oh. Badare babu rana, ayyuka ne gabana. Na gode mamana, na gode babana. Just I want be like free boy. He don't blow like star boy. Then they watch you for TV, hear you already, oh. B-boy Shabba now to the world. Lyrically I'm gifted, number one on the countdown. My music's so addictive, all I give is a good vibe. I'm a superstar, call me the superstar. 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 Due to the flow rising, due to the romantic, due to the slow I win. I am superstar, I am superstar. I said America, America, baby I said. Don't you hear me sound, don't you hear me sound. Yeah, people rhyming now they got to do me jealousy. But ba abin da ya dame ni chillin' Claula B. Masu kallo kawai malam su sha kallo. Kudi mota duka Allah du ya bani. Lyrically I'm gifted, number one on the countdown. My music's so addictive, all I give is a good vibe. I'm a superstar, call me the superstar. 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 Sanyi da zafi wahala duka na jure, domin na achieving goals komai din na share. In suka biye mun plus din su za ya kare. Now I get a power, suna ta mun adawa. DEC tsakanin samo da dawa. Lyrically I'm gifted, number one on the countdown. My music's so addictive, all I give is a good vibe. I'm a superstar, call me the superstar. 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 Recording. Sound. Sound spirit. Shadow a kansa. Amira ta zo ko? Na ji kamar muryar su. Rolling. Yawa, muje Sound. action. Kana ji ni. Ya min me yake yi da sa kashe. Na tambaye ka na ce ka gaya min dalilin da ya sa ka kashe mahaifinka. Ba za ka gaya ba. Bayan ka fita za ka kara dawowa. Sun kuyawa da kwakwara ta kula yawan. Za ka fita. Amin. Allah jira ni. Ba ka Wannan yi. dole Za ka sai fita. Bayan ka white. fita shine za ka dawo. Mamu white. Kai masa waɗannan tambayoyi. Fito waje. Yaya ana magana ta muhimmiya kuma kake nema ka mayar da magana wasan yara? Ni da kaina za ka ce ni da kake amini na? Kudancin wata manufa. Haka.
Allah ka daina wannan magana. Ka yi magana ta kirki wanda kowa zai dare. Alhaji ka yi amfani da sanayya tsakanin ka da Alhaji shi ne da ya sa ka shiga cikin gidansa ka ɗauke da kuɗinsa. Shi ne ka yi amfani da lokacin da kuskure ka kai ka sani mu muna tare da mu kula da yake da shi kai kuma kana ta yawo da na shi nan shi nan a hannunka wanda kake yawo da shi naka na hannu. Wannan wace irin magana ce? Ni ban gane wannan ƙahar da ƙazafi da yalla bai kake yi maka ne. Wannan ni ban gane irin wannan abu. Yaya ana magana ta muhimmiya kuma kake nema ka mayar da magana wasan yara? Ni da kaina za ka ce daga sun ji kiɗana ai sun gane Yongalaji ai sun gane kammala daga sun ji kiɗana ai sun gane sun kasa zama zaune ai sun gane Mr. DJ ba ni kiɗa ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa na ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa kiɗa ba ni kiɗa kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa yarinya ta ka banda fada gata su duk mun hada yi muke ai babu fada yarinya ta karawa na ce yan mata ku taka rawa yan mata ku taka rawa mega mix ka bani kiɗa yarinya zo kiki taka rawa mega mix with the banga daidai ne lallai daidai ne lallai daidai daga sun ji kiɗana ai sun gane Yongalaji ai sun gane kammala daga sun ji kiɗana ai sun gane sun kasa zama zaune ai sun gane Mr. DJ ba ni kiɗa ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa na ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa kiɗa ba ni kiɗa in ka ji sautin mu malam dole ka taka rawa dan sautin na rawa ne wai ina yan matan wanda bai taka bayawa ne fatan kun gane Abdul Young Alhaji aini ne yarinya ki taka gaye zo ka taka mega mix ka bani kiɗa yarinya zo kiki taka rawa mega mix with the banga daidai ne daga sun ji kiɗana ai sun gane Yongalaji ai sun gane kammala daga sun ji kiɗana ai sun gane sun kasa zama zaune ai sun gane Mr. DJ ba ni kiɗa ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa na ba ni kiɗa Mr. DJ ba ni kiɗa kiɗa ba ni kiɗa kiɗa sun kasa zama zaune sun kasa zama zaune That mega producer on the big mega mix. idan magana kake son guda dubu nawa ne aka yi rufin na iri ɗaya. Idan yanzu kana son wannan sai in kawo maka miliyan ba irinsa. Sai in kawo maka miliyan ba irinsa. Wannan ba ita ce Cut! Arewa Zamani 24.